a fara Allah man fuffuke na lula na wuce sama'uni ma in dan fake gaban sarkin nan rijali su ma duka so suke kamin Allah na sani da an ce dan shi kake salatin ka dubu dubu ka yau babu iya haka wurin mai nisa kauni kai niso babu fita haka ka sa duk shirafa rabbi Allah a cikin haka ka sa duk ashabu na sani Allah yi kake Adilatin je gidan da komai daga nan yake isa girma ɗaukaka buwa ya daga nan suke uwar iyaye ki bani dan Allah in rike idan an zo na sani kawai bayarwa kike aya shewa abul abbas dariƙa ta kamar rike aya shatilani na sani kai ne ka rike da ɗan kwari mai kira a so annabi na rike tsaya ga gibiri maganayarwa a gida yake adila sun je ga shugaba don koya wuce cikin komai za ka gan shi kafin haka ya bace iyar kauna shi ya bamu wai malam ya kace ashe barama ne farin cikin kauni ina kuke bari ya ɗauko baka a neman magana suke faɗi ya zamto faɗa a neman tafiya muke jiki ya zamto jiki a tuntun sun sake wuya in har ta yi wuya ashe ramewa ake ina daddada sallama gare ka gatan sama ina daddada gaisuwa gare ka hasken sama ina daddada godiya gare ka na saman sama ashe sama da kai ta zam sama tuntun na rike aya mai rauna ashe kai ɗai ne kake aya mai sawa a gana Allah haka nan kake ashe kai ne dai mahizunu ba ka dai kake ashe kai ɗai ne tasarrufin komai na rike muradin Allah abuka sauke ka rike cikar komai fuffuke na ruhi da jiki kake ashe numfashin dukan halitta kai ɗai kake ma'aiki ba dan da kai ba da tuntuna an nike rufi da kai za mu rabauta shugaba mai koren rufi kulle in kwanta mutu yabbu na labarufi ashe fata bi'uni takace haka bin yake ina nan fadar kaɗa haya za a yi in sake cikin tauba na ji gargaɗi Allah ma yake iyaye dangi da duka ƴaƴa maganar muke idan karke santi ya wuce na shi na kake muna zancen gaibu ma ashe annabi ya sani ka duba a kitabu dan uwa babu gunaguni alimin gaibi ya faɗa duba ka gani a can gaba ce abin nufin bayarwa yake idan ya yi kira ubangiji amsawa yake muje manan sak mu gane ya al'amarin yake idan ya ce ubangiji sa hannu yake dukkanin motsin sanan kulawar Allah take daban ko a cikin daban ma'aikin da daban yake na daman Allah ra'uf rahim sai sheki yake yana sana a hankali barar rashi ne yake ya ce mai wala saubata ka ce da daban yake da sunan ka da nashi ya haɗe ya mai duniya Allahu wa rasuluhu a haƙu ba tsaya kawai kai ɗaya ne farin cikin dukan duniya ma'aiki wallahi kai nake so kuma na rike baya
wuce haka ina ne ba kai da kai ake toshe barraka na farkon tashi da kai ake yin haka ayi haka ina masu abun fadin ina bakin ma yake ya rawanin ka shugaba kai mana agaji kami ko sirrin yabon ka ya hada gami da ji ka sanya ni yamini ka na zamo dan babban aji cikin masu yabo da sankani ma in dan fake isa ma daga shi take karamci daga shi yake halacci daga shi yake buwaya daga shi take nubuwa daga shi take risala daga shi take na goshin kudura yake na daman Allah yake wakilin Allah yake kwamandan Allah yake jakadan Allah yake mai sunan Allah yake ma'aiki yaya kake ina amsar nan take na gano a ina take shiru amsar nan take shiru amsar nan take ya annabi ƙara bani sababbin launuka cikin masu yabanka in zamo dai tamkar haka kamar dai haka ɗahar da ni mana wuce haka murta da ɗan abdu na barama ne ya annabi